إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مسلمي manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a hadisi mai lamba 626 a sahihul Buhari, al-mu'minu lil-mu'mini kalbunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Wato manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce mumini ga dan uwansa mumini ya ce kamar gini ne, sashinsa na karfafan sashi. Ƙur'ani wato a suratul ma'ida aya ta 2 ƙarshen ayan Allah subhanahu wataala sai ya karkare da cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Wato yace ku yi taimako, ku yi taimakekeniya wurin yi wa Allah biyayya, kada ku yi taimako, kada ku yi taimakekeniya wurin saba wa Allah subhanahu wata'ala. Wanda shi Ibn Battah a sharha wato na wannan hadisi da na karanta yayi bayani da cewa shi taimakawa ɗan uwa musulmi akan abin da ya shafi lahirarsa da abin da ya shafi duniyansa ya ce to mustahabbi ne, wato lada kenan za ka samu. Hakanan Ibn Hajar al-Asqalani a sharha ya yi bayani da cewa taimakawa ɗan uwa musulmi akan duk wani abin da ya shafi wato lahiransa da kuma duk wani abin da yake halal ne a rayuwarsa ta duniya. Mu gane a rayuwa ta duniya to abin da yake halal to sai ya ce wannan fa mustahabbi ne. Hakanan game da wannan aya da muka karanta na suratul ma'ida, Ibn Kathir a tafsirin ayan yana cewa taimako wurin yi wa Allah biyayya, wato ka taimaka wa ɗan uwa musulmi wurin yi wa Allah biyayya, ya ce to wannan shi ake cewa albir, wato nagarta, nagari kenan. In an ce waye ne nagari to shine mai yi taimako wurin a yi wa Allah biyayya. Ba nagari shine wanda shi ba ruwansa da komai ba, a'a mai taimako wurin yi wa Allah biyayya to shine nagari. Wannan haka wato Ibn Kathir ya fassara wannan aya. Sannan kuma sai ya ce an ce ma mai tsoron Allah shi kuma shine wato mai kokari wurin hana yi saba Allah subhanahu wataala, to wannan shine mai tsoron Allah. To sai kuma wato tsokaci da zan so in yi mana game da wato wannan hadisin da kuma ayar. A rayuwarmu ta yau in mun lura sai mu ga a baki muna faɗin cewa wato muna taimaka wa 'yan uwanmu musulmai, amma kuma hasali ba ma kuma taimaka musu. Saboda in an ce taimako a addini, duk wani abin da wato an alakanta shi da addini to ka gane fa yana da definition ɗin shi a cikin addini. Saboda in ma an ce ma taimako ko kuma an ce ma nagari, in an ce ma kyakkyawan ɗabi'a, duk wani abin da ka ji an alakanta shi da addini, addini ne ya faɗa, to karfa ka fassara shi da naka kwakwalwa. Na farko, kada ka fassara shi da al'adarka. Na biyu, kada ka fassara shi da wato yanayin yadda ake mu'amala da mutane.
da me za ka fassara? To shi addini yana da fassara nashi na musamman akan dukkan komai. To don haka in an ce ma nagari, farkon abin da ana nufi da nagari shine ka taimaka wurin duk wani abin da shine zai kare musulunci. Babban abin da kuma yana kare musulunci shine ka karanta addinin musuluncin, don in fa ba a yi karatun musulunci ba to musulunci zai shiga garari. To babban hanya da za ka taimaka musulunci to shine ka taimaka wurin a yi karatun musuluncin. Kuma karatun musuluncin a karanta kawai a samu na sallah? A'a, wannan bai wadatar ba. A karanta shi karantawa na hakika, a samu wasu waɗanda za su tsaya su zama malamai rabbaniyun. Don manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi abin da ya nuna kenan. Ƙur'ani abin da ya nuna. Ya ce sai dai ku kasance rabbaniyun bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Ta yanda kuma kun karance wato Ƙur'anin littafin kuma kuna kokarin menene karantarwa. To wannan ka yi kokari wurin a samu waɗanda za su koyi Ƙur'anin kuma su koyar. To wannan shine hanya mafi girma wurin taimakawa addini. Sa'an nan kuma in fa an samu wannan ɗin hanya na wato a samu waɗanda za su koyi addinin kuma su ma su koyar da addinin, to wannan fa bai ƙare ba. Daga cikin hanya akwai kuma wato kokarin ba su kariya. Akwai kokarin ba su kariya, akwai kokarin zaburar da su da su yi aiki da abin da suka koya. Duk lokacin da wato an ba wa waɗanda suke koyan addini kariya da su koyi addinin na hakika, kuma an ja su jika, an nuna cewa ana tare da su, to gaskiya wasu miyagu ba za su sace su ba. Ba za a same su suna aikata wani ɗabi'u mara kyau ba, kuma ba za a same su suna yin wani abin da ya zamo zai kawo mutane damuwa ba. Amma duk lokacin da an yi banza da waɗanda suke karanta addini, an nuna cewa su ne damuwan al'umma, su ne matsalar al'umma, su ne wanda in an kawar da su to al'umma za ta zauna lafiya, to mu gane cewa muna wato buɗe wa kanmu kofan samun matsaloli ne. Saboda daɗin rayuwa ta duniya da lahira yana cikin wato mutum ya zauna ya bawa addini kariya, yana cikin bawa addini kariya. Hakanan kuma wahala da tsanani na rayuwa yana cikin kauracewa addini. Suratu Saba'i yayi bayani, wasu da sun kauracewa addini shikenan da suna cikin rayuwa mai daɗi, amma da sun kauracewa addini sai Allah sai ya bar su da ɗan icen magarya, ya bar su a wahala a kunci. To wannan ma matsayin jarrabawa ne. Hakanan ga Fir'auna nan, an tallata mishi musulunci da bai karɓa musulunci ba, shikenan sai Allah ya bar shi a menene, a wulakanci da kaskanci, bayan kuma da yana cikin wato ɗaukaka da buwaya. Da ya karɓa musulunci to da ɗaukakarsa ta menene, ta ɗaure, kuma an ci gaba da ba da labaransa. Hakanan mun san su Abu Jahal, da sun yi wa addinin musulunci tawaye, sun yi wa addinin musulunci karan tsaye, shikenan sai Allah ya wato nuna cewa su ba kowa bane ba. Kuma ko a yau in za a ba da labarinsu, ba a ba da labarinsu ta hanya mai kyau. Ga su wato Abu Lahab, wanda da a ce ya karɓa musulunci to fa da ba karamin mutunci ne da shi ba, to amma kuma sai bai karɓa musulunci ba, sai ya zama yana cikin walakantattu. To don haka
mafi girman hanya da za mu wato bi mu kare musulunci shine hanyar taimaka wa al'umma su karanta musulunci. Kuma karanta musuluncin nan yana da muhimmanci kwaran gaske, yana da musulunci jama'a sama da wato wasu abin da mu mun ɗauke su shine mai muhimmanci. Daga ciki, karanta musulunci malamai sun ce ya mafi gina masallatai wato muhimmanci in dai akwai inda mutane za su yi sallah. Saboda in fa ba waɗanda sun koyi musuluncin, to in an gina masallacin me za a yi a ciki? Sai ka ga aje a yi ta tsiya. To don haka abinda wato sako da nake so na isar mana a nan shine, dan Allah duk wani wanda yake karatu, duk wani wanda yake karanta musulunci, a mutunta shi, a kimanta shi, a bashi darajansa, a nuna cewa fa yana da daraja, saboda mu tashe wasu su masu wato karatun musulunci din. Dan yanzu a haka an cire wa mutane ƙaunan karatun musulunci. Ya zama mutane duk wanda ya ce bari ya je karanta musulunci to ya zama kaskantacce, walakantacce. Ko a wato jami'a ne to yana cikin waɗanda an kasa samun wato mafita ne, shine ya ce to yanzu dai ya fake a can. Kuma ko an ce me kake karantawa sai ka je yana kunyan cewa yana karanta musulunci. To so nake wato al'umma mu ga muhimmanci da kiman wannan abin da muke kai, kuma wato mu zaburar da mutane. Banda wannan ma kamata a ce in ka samu wani yaro haziki mai kokari ka ce to wannan addini zai karanta. Amma mu lura duk lokacin da an samu yaro haziki mai kokari, ba fa a gidansu ba, ko malaminsa wanda yake karantar da shi addini in ya ce zai je karanta addini, shi yaron kenan, to sai ka ga malamin nashi yana nuna masa cewa kamata ce ya karanta wani abu ba addini ba. Hakanan kuma in ya zo gida, shi ma in ya ce addini zai karanta, sai ka ga a gidan a nuna masa cewa bai fa dace ya karanta addini ba, kamata ce ya karanta wani abu daban ba addini ba. Hakanan a unguwa sai ka ga ana discouraging ɗinsa. Uwa uba sai in ya je makarantar ma za a fi discouraging ɗinsa. Ana cewa addini yana karantawa kawai shikenan kowa zai ji cewa to wannan jahili ne. Dan ko turanci an ji kana yi za ce dufai Islamic studies yana karantawa kuma har yana magana da turanci. To irin wannan abun jama'a mu yi kokari mu wayarwa da 'yan uwanmu musulmai wato kai, su gane cewa in fa za mu tsani addinin musulunci, bi ma'ana wato karatun addinin musulunci, ba na nufin wai mutane su je su karanta Islamic studies gabaki daya, a'a, at least ko a gida mu tsayin daka wurin mu ga mun karanta musulunci da kuma ba wato karatu na wasa ba, karatu na hakika wanda kai kanka ma ka san za ka iya warware matsaloli na addini. To mu wato kokari mu zaburar da mutane, kuma zaburar da mutane da za mu yi dinnan gaba daya mu gane cewa falada za mu samu. Yana daga cikin wato mustahabbi wanda lada ne za mu samu. Mun ji Ibn Battah abin da ya faɗa, mun ji wato Ibn Hajar al-Asqalani abin da ya faɗa, mun ji kuma abin da wato Ibn Kathir ya faɗa. Da fatan wato an fahimci sako wato da na isar. Yan uwa, abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu ladan shi, kuskure kuma da barsha Allah shi gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.